da hamma muga juna rai zai yi daɗi da hamma muga juna. Na san ki burin ido ya kalle ki so jarabta ne akan ki zan jura duka wahala ni nake nema da ma a ce muga junan mu. Bani da ke mai suna na akwai matsala na sha nema. Na ce miki gani nan fa na kuma zuwa yanzu nan za ki gani. Tun shekaran jiya. Allah dan Allah ya haƙuri yanzu nan za ki gani. Awa. Kenan gida na ta ake tana ma. Okay to shikenan. Kar ki damu insha Allah yanzu za ki gani. Kuɗi da gida na. Gani nan ma kana kusa da wurin. Ya kai in gida na fa gobe yarin. Kar ki damu. Ka tashi mun fara ake. Na gode. Ya ba ni. Tarbiyar ki ta jani zamiyo so ba batun ruba. Ke dan gida na. Da ba ake ci. Ko ai maganin da. Ai maganin ta. Ba kudin ki muke bukata ba. Ba ma bukata kudin ki. No kike so mu baki. Ba ma bukata kudin ki. Ya ji mana wani kudin. Kai da ganin gayin nan ba abu mai kyau za su aikata akan yarinyar nan ba. Bari in laɓe in ji me yake faruwa. Ya ji mana wani kudin. Ba za mu hakura ba. Gaskiya bai kamata a ce na tafi na bar yarinyar nan a halin da take ciki ba. Bayan ga abin da na ji yana faruwa. In har na tafi ban mata adalci ba. Tunda ba zan ga kanwata a cikin wannan halin kyale ba. To bai kamata ita ma kyale ba. Bari in ji in kai mata ɗauki. Duk abin da zai faru ma sai dai ya faru. Muna da kudi me zamu da kudin ki? Ba kudi ne ga mu ba. Kudi ke da shi muna da shi zamu baki. Kai jago dan gida na ka juya min yarinyar nan da giya ma ake ciki. Ta ake ciki. Haba da Allah. Ba tarbiyyar da addinin musulunci ka koya mana kake nema ku aikata akan yarinyar nan. Kai wata tarbiyya ce da kai na gare ya mana wannan tarbiyya. Na san duk da wanda tarbiyya na fi ku kai da shi na fi ku tarbiyya saboda ba zan aikata abin da kake nema ku aikata akan ka ba. Kai da Allah wani wata tarbiyya ce kai dan gida na yin maganin wannan gayan. Ke ne kawo kiran gurin cikin biyu hanyar da iska suke. Wallahi ban san haka hanyar nan take ba da yake hanya ta ce na saba biyowa ko da yaushe shi yasa. Tashi maza ki bar gurin nan mu je da kai. Maza mu je mu fitar da ke bakin titi. Mu je. Jannati diyar kirki wanda ya same ki ya dace. Na san akwai so a tsakanina da ke duba. Tarbiyyar ki ta jani zamiyo so ba batun ruba. Mai kyau na halaye tafiyar mu da ke akwai riba. Haba don Allah, sai ɗazu nake jiran ki sama da awa nawa? In ba za ki je mu aiki sai mu in tafi ba, amma rana sai duka na take yi.
biki san da ya sai ta da kuma me tsakaninka da ita okay ya hakuri na shiga magana da babu ruwana ko afwan na gode sai an jima ka yi hakuri kin san wane ne shi me tsakaninki da shi kin san wane shi da laƙwata me haka bai gaskiya bai kamata kina sa haka ba gaskiya biki san me yayi min ba ko ma dai me yayi miki amma bai kamata a ce kina tafiya da irin wa'annan ba baki san wane ne shi ba abadan Allah bai kamata ba na ji mu ji ni ana sai nan gaba na Allah zaka kai ni okay Ke, mama ta dawo? Za ka faɗo min gida ko sallama babu. To ina ruwanki da sallama na? Kawai tambayar ki nake mama ta dawo? Ba magana nake miki ba? Ke, magana nake miki ba mama ta dawo? Bata dawo ba. Wani me yasa ka rena ni a cikin gidan nan ba ka ganin girma na? Ha, ayo to ina girman yake? Ai ban ga girman da zan gani ba nan. A bashi ma na raina ki, ina raina kin ma ke kika jawo saboda kina shigan mu tsare da kudin jini abinda babu ruwan ki shi kike shiga. Ina abinci na. Ban dafa da kai ba. Ban gane ku ki dafa da ni ba. Yau zan ga mulkin mallaka ki zo gidan mu ki dafa abinci sannan kuma na tambaya ina na waki cewa ki dafa da ni ba. Amma dai in ban yuce bane ba uwata ta yuce bane ta aje ko. To ban dafa da kai ba. Yau zan ga wannan raina hankali. Alƙur'an yana ci abincin nan. Wallahi da je na ci abincin nan. Ta biki san wallahi. Ka san haka? Ba za ka ci abincin nan ba. Sai in ga ta rainin hankali. Yau fa kin fiye raina mun hankali. Wallahi kin fiye raina mun wallahi gidan nan. Kai me yasa ka rena ni a cikin gidan nan? Yasa ga yana. Sa'a ka ce ni? Sa'a ka ce ni wai ka rena ni a cikin gidan nan? Ba ka ganin girma na? Na zan ga girman ki na girman yake yana ciki. Da shi yasa ga kinan tunda kika zo gidan nan kin yi bulbula abinki zai uwar kiba kike narkawa. Dama can an rasa shine an shigo nan ana samu kullun ana ci za a yi wa dan gida mulkin mallaka. ai dama da haka ka gani. Dama da bulbulna na zo gidan nan. Yawwa. Abinci dai ba zan baka ba za ka ci abinci ba ban dafa da kai ba. Kuma zan ga yadda za komai ka faɗa. Zan ga yadda za a gidan nan. Allah ni mai kuma Ka san Allah ba za ka ci abinci ba. to billahi na Za ka kan ban sharai mu wani kin ma raina hankali ce billahi na Tare dai in sauri in gama girkin nan kafin yarinyar nan ta dawo. Salamu alaikum. Alaikum salam. A'a, jalla ina ya hala kin ji an bato yanzu nake cewa gara in yi in gama girkin nan kafin kin so. Ni wallahi umma na gaji ga shi malaki. Amma kin san dama da zaki fita na ga miki zan tafi unguwa ko to ni ma shigowa ta kenan
na ɗora girkin nan amma tun da Allah ya kawo ki Allah ya hutar da ni zai ki cire kayan ki ki zo ki karasa girki To umma bari in cire. yawwa sai ki zo ki karasa Allah ya hutar da ni a to ni ma ne zan yi a waje bari in shigo sai ki zo ki karasa tafiyar mu da ke akwai riba ni ina da kun sanki ki sani ba za na canza ba. Mada idan ya dawo za mu je mu karɓi audun amma to na ji jiya ban sha audun ba wai yau ya kamata a ce na sha ba wai jina nake gaba ki ɗaya uwa mara lafiya. Allah abokina ne ma haka nake jangwalin da na kwana biyu ban shige shi ba. Sakamakon ka san yanzu ariyar ta wuce munafukai sun yawa. Shi ne kawai ka share. Yan kada musa nan kuma sun sa ma kawai kai abin da yake gaba. Wai kai ban ma gaya ma ba. Yaran nan ma sai gashi an ce wa an zo ana nema na. Allah. Na bar jangul na dawo kofar gidan mu amma nema na. Duk da haka ma a to kai sai kai ta tinkiya ba kai in ba haka ba wallahi yanzu nan za a jaza ma na raba ka sai a jaza ma ka yanzu nan to ka ringa kula gaskiya ba ni ba jangul ba ni ba kula shi yasa ni kaga ba kowace sabga nake shiga ba na zuwa kowace daba na gaya ma daga gida kawai ni na kwammace ma in mama wata nan ta fita in zauna a gida in gaura ya fi ma ko kuma dan samu sai haka shiru inda ba kowa kawai in yi ta lafiya yanzu wannan wajen kago waje na ne ban da kai ba wanda ya sani sai in zo in yi sabga ta ware ba ruwana da kuwa shi ne kawai daga nan sai daki a shi ka fahimci abin da Allah ka jawo mun kwari ko daya shi ne kawai ba kwari ka san me za a yi kamata yi yanzu yi wa Audu waya mu ji yana ta ina ne kawo mana kaya wallahi taba mana shi taba mana shi ga waya an taba mana shi ne waya ta ba Aujiya ne? Ya kana ta yi na yanzu? Da Allah guda biyu ke so, ina nan da ni da maza ta kafa kada Allah ta san miliyar ta mu yare. Ina jira. Ga shi nan zuwa. Yanki na yau fa da baka shan wannan sholin fa ka bu daidai fa a ba da Allah kai ni fa ba zan iya shan wannan sholin a ba wai shi ya samu tudiyar ta wani ne ka ce wani wani mota mana kai amma kai kenan kullum cikin layi mutum da ba sai da Allah ya mu dan zaka yaran da wai mu je wa sai mu ba ta mana shi ne mu zo ne mu ne Jannat kenan. Ai da ma na gaya miki ba za ki iya ba. Amma kike ta wahalar da kanki a banza. Farida kenan. Duk wanda ya sa a ran shi zai yi jihadi. Ko da babba ko da yaro, Ubangiji yana taimaka masa. Gurin wannan cika burin nasa na alkhairi. Ba na jin zan iya sarewa. Dan yanzu ma haka ji nake kamar na tashi na je. Ke zan ma ji. Wallahi ni dai ba zan iya wannan wahalar ba. Dan ko wahala kike yi. Ki dinga datsawa kare ciyawa? Allah ya rufa asiri. Kar ki ci haka. Saboda duk wanda ya kudurci jihadi irin haka. Ki ba zuciyanki hakuri. Zuma da ƙarfi da ƙarfe. Ganin ceto babu Allah ne. Gaskiya ina so na cece shi fiye da yadda ba kya tunani. Zuciyata tana gaya min abubuwa da yawa a kansa. Kuma haka ne, ki yi haƙuri ƙawata. Insha Allah, daga yau zan fara baki goyon baya 100%. Ubangiji Allah ya gane da shi. Allah ya sa ya gane. Amin ƙawata, ai na san zuciyarki ne. Sai fiye da yadda nake tunani. Kar ki damu. To yanzu kamata so nake na gan shi. To kina ganin a ina zaki gan shi kenan? Gaskiya zuciyata dole za ta kai ni wurin shi. To dai kawai mu gama wannan yankan. To Allah ya taimaka. Allah ya bani sa'a.
ya sa kuma aikin da muka ƙudurci niyya na lada za mu cimma shi. Amin ƙawata insha Allah. Mama a wannan abun duk wallahi ya bani mara. Kuma bacci take yi ne? Tana bacci. Beki ta ce ne kafin ta tashi. Ok, Allah sarki. Allah ya ƙara wa umma lafiya. Amin alfarma annabi. Sallallahu alaihi wasallam. ne ta rayuwar nan abin da nake so ka gane haƙuri ake saboda wasu abubuwan kana gani za ka kawo da kai ka gane amma a ce komai ranka zai ɓaci za ka nuna irin ɓacin ran to ka dinga faɗa da mutane tabbas ka gane amma a ce in mutum yawa ka nuna ma baka damu ba a wani abu ai dole sai ka nuna ka damu to amma in baka nuna damuwarka ba sai a kuma yi maka to ai abin da nake so ka gane wani sa'in wannan damuwar da zaka sa ranka yakan jawo maka matsala. Wa alaikum salam. Da sannu. Da Allah tambaya mu. To Allah samu. Faruk. Ta. Kai matsala ta da kai abokina. Faruk ake tambaya. Faruk ya ga gasa inda yake. Ni me alaka ta da Faruk? Abokinka ne. Ni kai ne abokina ba shi ba. Kuma ka ce na Faruk ni ake tambaya. Kai ake tambaya. Allah sauki. Kana da matsala wallahi. Yawa Faruk kika ce kike tambaya ko? So idan kika shiga akwai wannan layin na gaba. Idan kika shiga layin so akwai wani ƙarshen layin akwai wani kango a hannun damanki. Kango? Eh ina yi. To idan kuka je wannan kangon in kika duba za ki same shi anan. Anan yake zama. Kin ji yace? Kango ko yace? Wata mu dan Allah. Mu ji dan Allah. Kuje za ku same shi a can fa. Okay mun gode. To kenan. Ana tashi kai ka raka su. Kai kana da matsala. Bai kamata kowa ya zo ya ma maganar sa kana nuna bacin ranka. Ashe ka ya zama dole. Wannan tambaya kawai suka yi fa. Kawai ka ba su amsa su wuce shikenan. Amma da suka ba su ga mun kala da shi ba da za su tambaye. To kai mar addu'a mana. Addu'a so na masa addu'a. A gidansu ma ana masa addu'a amma ba ta bin sa. Dole ka gani ina so ka fahimci wani abu da idan mutum yana irin wata rayuwa ka gane to karka ce wai zaka tsane shi akan wannan abin da yake addu'a zaka ke masa ni ba tsanan sa ne ba to ai ina ga in an yi magana sa ne sai ka nuna bacin ran ba dole mun nuna bacin ran ba Allah so ni tsakanin shi fa ba ta alaka ni da kai nake da alaka abokinka ne ni kuma kai ne abokina naji maganan nan ta wuce dan Allah a bar wannan maganar yanzu akwai wancan gayan mai shagon nan ina so da Allah zaka raka ni akwai dama sako da zan je in karba a gunsa so shine nake so dama mu je abin da ya kawo ni dama same ka mu je mu da Allah yanzu ka raka ni mu je to shikenan ku fita daga sabgan munafiki kun san wannan ta mu babu amana shi yasa ya gani ba ni da aboki ba ruwana kawai kana mun zamma shi nan ba wa da ya aboki yawan wa ruwan nan ta fi kana so kai amma gaba ɗaya sawa ido. Kai in za ka yi abu kawai ka yi shi kan katse kar ka kalli wannan mawakaci ne. Ina san me yake wannan mawakaci ne mun ga mai daina shan wannan abin ta tunya shi nake ga mu. Ya kusa daina zama a majalisar nan. To ai da ma kin san sai masu irin halayyar su ne suke shi. To mu je mana halayyar su ce da mu? Ke ma da kanki kin faɗa sai masu irin halayyar su. To ƙawata so muke mu cece shi dan Allah mu ce. Ka cece sa a wannan kangon? Ke ya ma kike tunanin cewa mace za ta shiga cikin kango ta ceci namiji? A cece ta ko ta cece shi? To sa wasa. ka zubar mana da mutunci ka je ka nemi audu ka dora ko ka nemi fara ka dora shi Ina da kuma sala. Ke ne kika gani nan gurin? Wannan Faruk din. Kai kaman ga ba ku je fita daga sabgan mata ba? Mata sun fara biyo ku tun din ya aka ta sannan gurin wannan ba kai ka share da Allah wannan tsakani na da ita kawai wani dan cimako ne mata shine ta biyo ni nan amma ban san me take nufi ba kai ka san ba na kawo kowa nan gurin
ba na yi kowa kwatancen nan gurin amma san yadda aka yi san gurin nan ba ina da ajanda da ita ne da Allah wace ajanda ma mu a dinga kamar ya akai ma mace ta san nan gurin da Allah ya rufe wa mutane ba kai aboki kai ka sani kanka akwai amana kai ka sani mata ba su da amana kai ka riga ka sai ka share mata amana ka share Allah ku dan nan gurin na ga ma ga abin da yake faruwa Allah ku je same ta jin yayi da shi wani ya bari dan yafi dadi nan gurin kuma ne kullum mana da hanya saboda masu shawo kwana a ba ku ci ne wannan ina jinki ba dan Allah Faruk sai ka ce ba ɗan adam ba, ka duba ga inda kake zaune. ‘Ya'yan mutane musulmai za su zo nan gurin su zauna masu cikakken hankali Faruk. Amma ka duba inda kake zaune ka daga wani turare sai na taba ne yake. Wannan wani irin rayuwa ka ɗauko wa kanka Faruk? Ba ka so kai ma ka zama mutumin kirki? Ka zama mutumin kirki wanda za a rinka nuni da kai a duniya? Haba Faruk, kai wa kanka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa qad qala an-nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani. Dan haka babu sharadi bane da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba. A wannan dalili ne wannan cibiya ta mu mai tarin albarka mai suna Inganci Herbal Medicine ta yi nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun kamar haka. Ina masu fama da ciwon HIV. Wannan cibiya ta mu ta tanadi maganin ciwon da yake damu, za ku warke da izinin Allah a tsawon sati 6. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa bukata. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku magungunan waɗannan cututtukan da muka lissafa da ma irin waɗanda ba mu lissafa ba. Su garzayo zuwa wannan cibiya ta mu mai suna Inganci Herbal Medicine. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah za ku samu magungunan da za su warke cututtukan ku da suke damu ku. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Muhammad Sani, shugaban bayar da magani a cibiyar Inganci Herbal Medicine. Ina masu fama da matsalar ciwon sikila. Cikin garin Kano za ku same mu a sabuwar gandu Academy Plaza, saman Beni, shago mai namba 5. A cikin garin Nijar za ku same mu birnin Yamai, ofishinmu yana nan kamar yadda kuke ganin lambobinmu insha Allahu kamar haka. Mata masu matsalar sanyi, ciwon mara ko kuma rikicewar al'ada ko matsalar rashin aihuwa, ku zo cibiyarmu Inganci Herbal Medicine. Na masu fama da ɓangaren sikiri ko samu ko baƙin iska wanda hana mata aure, kamar yadda kuke ganin wannan namba ku tuntuɓe za mu iya warware muku cikin sauƙi in Allah ya gode. Al'ummar duniya ku kasance da mu a Inganci Herbal Medicine. Mun gode. Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki bace. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama. Ashe yarinyar nan ba karamin maraji bace. Ashe ɗaniyar yarinya ce. Allah ya sani, tarbiya daidai gwargwado mun bata. To duk abin da za a gaya miki ta jarraba to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara. Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi bana son ganin ta. Ba ka son ganin ta? Ba za ki gane bane, ke kina cikin gida asabe ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin sa abin nake bin kuwa? Ai gwandama ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya. Ai dole a faɗa musu gaskiya. Kada ce ta ma'aiki fale kula kairan auliyarsa. Yan barki. Ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci. Shi ne magana. Alhaji ba kasuwa ba alhaji. Yan barki. Yan barki. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka. Lafiya? Cikina ne yake min ciwo. Na ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah bace ba? Ka ai kai na hango shi yasa na ce mata ciki na yana ciwo na yiwo nan haka. Kaga masu aikata zina kowace iri ce su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga cikin mutum, janabar da ta fita daga cikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam. in ba da ke